Barka da zuwa Arewa Comedies, tasha ce da ta fice a cikin dabban tashoshin da ke Afirka. Ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna kararrawar sanarwa. Danna subscribe, kala ka danna kararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo. Hello? Ya ne baby na? Ya yake normal wallahi. Ina jiran ki ba wajen da muka saba haɗuwan nan. Da Allah ina jiran ki yanzu da Allah. Ya yi kyau. Yawa, ina jiran ki. Okay. Ya yi kyau. Ina jiran ki da ki sauri da Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ai, mai gida. Normal wallahi yake. Ya gida. Lafiya, Kwana biyu. lafiya. Kai mai gida. Yau me aka zo min da shi mai daɗi ne? Wallahi wasu abubuwa ne na zo da shi ba yawa amma sai a hada da hakuri. Haba mai gida. Kai. Mai gida. Kwana biyu nan fa sai a hankali. Kar ka damu akwai wani abun da nake target ɗin shi ne. Ina wannan ginin gidan na da nake yi. Wancan gidan. To idan na ƙarasar ma ai kai zan bawa. Kai. Kuma zan tura maka miliyan 10 a akawun naka. Duk ni ka gare? Kai kadai. Mai gida. Akwai wasu mota guda biyu da za a kawo kala ɗaya naka denawa. Kai ya wallahi shi yasa ko ina bacci ma wallahi tunanin na kima ba zai yana hana ni bacci wallahi. Ka damu yanzu akwai inda zan je ni. Bari idan na je ni na dawo in ya so za mu yi waya da kai. Ba damuwa mai. To ni yanzu bari in tashi in tafi. Zan je wani anguwa ne idan na dawo zan kira ka sai mu waya da kai. Kenan ba damuwa dai sai kin ga wallahi ke. To shi kenan ni bari in Harka da yarinyar mai kuɗi wannan ina ga akwai daɗi ba auren mace mai kuɗi fa jari ke fa na ranta da kai ha ya na ganka haka kuma me ya faru ne? Malam, yarinyar da yanzu kuke hira da ita, a can mota ya buge ta. Kai, ina mota ya buge ta. Kai, mu tashi da Allah. A gaya miki shekaran jiya wasu samari suna dan tsaye suna wani hiransu wai neransa 1000 2000 ya fadi ni abun ma yana ban mamaki wallahi shekaran jiyan nan ma nake zo ne ya dauke mun naira 20,000 amma yanda ka san ba komai bane kawai dama shi shanin rawa wani halin yansu daban ne da na wani har 20,000 din wallahi nake gaya miki a ba 20,000 kuma mene ya ciki a gaskiya 20,000 din ya ko ni na ji a jiki ha ba kina tare ne dan 20,000 ya fadi kice kin ji a jikin ki ya wannan abun haba sai ka ce ba ni ba yama na haba mu tafi mana. Ne gari ina zuwa ina sacin ne kamar na dan yi wani mantuwa ne wallahi. To me ya faru ka tsaya mu tafi mun kawai. Saya tukuna. A'a mu tafi mana kai kan. Me ya faru ne kake juyawa mu tafi mana. Wai kawai ina ga kamar na dan yi mantuwa ne wallahi. A'a mu tafi Kin san mene da Allah ki dan ban minti 2 don Allah yanzu ina zuwa da Allah ki jira ni minti 2 da Allah. to shi ke ne ka zo. Kai malam jimana ina wannan kuɗi da ka ɗauka nan gurin kuɗin kai ne? Haba naira 1000 yanzu na je fara cin wallahi ba kuɗin ka bane haba ka ce ba kuɗi na ba kuma ta ne zama kuɗin ka kawai ka bani kar mu siya muna jogon janin jaka da kai sai daga kashe na ba zan bada kuɗin nan ba fa sai dai in kashe ka ko za ka yi kashe na kan kuɗin nan ne haba ka isa to yau ina ga lahira za ta yi ba ko yau sai ta yi ba ko 1000 nan kam wallahi ba zan bada wannan kuɗin ba wallahi lahira za ta yi ba ko wallahi ba zan bada kuɗin sai daga kashe wallahi yau lahira za ta yi ba wallahi ba zan ina jiran ka kuma ka ce kana zuwa baka dawo ba. Haba wannan abokina ne yayi wanda muka yi primary school tare wallahi tun yarinta nake ga sai yanzu kai bayani na ga dan gotin na rigan na sani a dan samu matsala ne sai yanzu kai bayani sai yanzu kai bayani
danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun